ita a ne mun mamaki abin da ya ban mamaki muka zo su burin din a wai da taro a duka sai awa uku da ta turawa tun mutum da aka turo in dai gaskiya za a faɗa a minti 30 an gama a su burin din nan fa da muka yi sama nan idan Allah daga mu a yadda zai zaki Allah wallahi na kawo da kai na hada da burin ya dinki wai ya kai kwankwasa bai je ba wai ya na bai je ai kada sunan da ba kuje ga wannan ruwa Allah sunan da kuje ga wakin zuwa yi ta wakin yan an ce dama matsin zuwa yi yan tauri suka ce wuya ko da magani ba wuya mai sa a kwana a dakin sirka ana ba guri ana an samu shayi rigiri ba ya ce zai naɗa kafa wando ya aka yi bata ya naɗe ma kama da ya kai kai wato azabi ai wa wada yi ma ya wada yace kake ai wato azabi yake ga yi kana kima sha makin nan sai kuma kai a tun da ji Halima tana wannan turancin da ke to Halima Allah kiyaye wani me zaka ce game da tsinuwar da kun gasa can sun mana conclusive ita kuma ta zo ta mana complete